A sama da shekaru biyu al'ummar Najeriya ke fama da matsalar tsadar rayuwa, inda wasu ke ta'allaka wannan lamarin da cire tallafin man fetur, yayin da wasu kuma al'umma ke ganin matsalar tsaro ce ta haddasa wannan matsalar. Ganin cewa an fara samun sauƙin farashin kayayyaki a kasuwanni, wannan dalili ne yasa hukumar Hisba a jihar Sokoto a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Nura Attajiri da haɗin gwiwa da ƙungiyar 'yan kasuwar jihar Sokoto ta shirya taro na musamman ga masu sarrafa abinci kamar restaurant, hotel da masu sayarwa a cikin unguwanni da kuma wasu ɗaiɗaikun masu sana'o'i. Hukumar ta yi masu jan kunne tare da fahimtar da su muhimmancin sauƙaƙawa ga al'umma. Sun kuma tabbatar masu da cewa za su kai ziyarar bazata domin gani da ido yadda suke sayar da abincin nasu. Ga yadda taron ya gudana. A ce faɗuwar darajar naira da tashin farashin dala, to duk ga matsalolin wasu su duk suna nan, amma kuma cikin Allah iko Allah da ramashi kuma ya saukar da abincin nan. To wannan shine muka gode ma Allah akan wannan, kuma ita hukumar Hisba da yake hukuma ce da aka kaddamar kuma domin ta tabbatar da horo da alheri da hani da mugun aiki, da tabbatar da kuma an kautsar da adalci, an bi tafarkin shari'a a cikin zamantakewa, a cikin kasuwanci, a cikin ma'amaloli na jama'a. Sauran baya-bayan shugabanni na musulunci to su karfafa shi, a bi shi don a samu gamawa da duniya lahiya. Alhamdulillah, duk abin da ya zo a cikin alkur'ani mai girma da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine siffar Hisba. In kana son ka ga siffa ta Hisba, ayyukan Hisba, to alkur'ani da sunnan manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan kammala taron, mun ji ta bakin DG Alhaji Nura Attajiri da kuma shugaban 'yan kasuwar jihar Sokoto, ga bayanin su kamar haka. Ya shafa kai tsaye su ne su masu sayar da abinci, masu sarrafawa, masu wura, masu dawo, masu tuwo, masu waina, masu kai masu tuwakin wasan wake da sauransu. Kuma alhamdulillah yau su kasu mun gayyato su mun zauna, kuma shugabanni sun yi musu jawabai. Wakilin mai harma sarkin musu ya jawabi, sarkin malamai ya jawabi, sauran malamai da aka gayyato duk sun yi musu jawabi na kira gare su na su sauwaka irin wanda suke sayar da kaya, kuma babu wanda ya kalubalanci cewa kaya ba su yi sauki. Kowa ya yarda cewa kaya su yi sauki. Saba gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da yasa aka yi wannan taro tsakanin Hisba da kimin kungiyoyin kasuwa na jihar Sokoto. Muna ƙara gode ma Allah. Mun sha nana ta mu al'umma cewa 'yan kasuwa ana zargin su da musibantar da mutane da koya kaya da yin ba daidai ba cikin al'umma. Mun sha faɗa ma mutane abin da haka yake. 'Yan kasuwa tamkar kowa suke. Abinda suke so su zo su kawo mutane kayayyaki ingantacce kuma su musu nasiha. Yau da Allah ya kawo sauki, kowa ya gani 'yan kasuwa sun sassata, sun mai da kayayyaki yadda suke, amma samu sauki aiki yadda sanda suka yi tsada sauki ya samu, kuma Allah ya kawo. Allah muna gode ma da wannan baiwa. Bilyamin Abdullahi, Hausa 7 daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.